kuɗi kawai shine maganar mu. Amma kai dan ba saurare. Auku dan yarinya. Amma ja to baka da mutunci. Allah sa karba kudin hayan nan da zan yi yanzu da kuɗi a hannunka. In ba kuɗi a hannunka to wannan gemun nake tana nan shi zai tafa har waje. Watsa ma waje. Subhanallah ya. Allah. Kada ka kuskura ka ce zaka yi da ni bana shiga shirgin kowa a gidan nan kar wani ya kuskura ya shiga tawa Allah ya shiga tsakanin da sharru rugun tsini rugudin rugu rudu da rude eniya sakar gidan ja wangan da am my wife ki ciki bane yawa yawa ki ciki bane yawa Allah ya sada ki kuke nema Hausa babu kadan kadan Hausa ran da Allah ya ban iko akan ki nan Hausa ne kika danga take kano ka take akwai karkaka a gidan nan sakar gidan jata shirin kamfanin kai nauyi international limited wannan cikin yaji yaji kuma akwai lafiyar da jira man cikin yaji ido ba ma din da ba ka Kaman gambisar hargitsin gidan haya na kabilu daban-daban halaye iri-iri manufa ta yi hannun riga ga dai bai rabe ga kuma inyamuri ga babun lajani ga bakanure kowa da alƙiblar da ya sa a gaba zaman ƴan murna zaman harare ne in harare ka gwabzar mu in gwabce ka lakuce mu hanci na lakuce naka sakar gidan jata Allah! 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 All